Zaɓe na ƙasa mu shugabannin siyasa na ƙasar nan da na jihohi in zaɓe ya zo kowane irin zaɓe ne muna hita maimako mu hita mu yaƙin neman zaɓe na neman ra'ayin jama'a su zo su zaɓi mutanen da muka tsaida a bisa aƙidojinmu ko kuma bisa kyakkyawan halayen mutanen nan na cewa za su riƙe amanar jama'a a ƙasa to ba ma yin haka nan. Yawanci yanzu abin da ke faruwa wanda kowa ya sani shine mu shugabanni sai mu zanna mu shirya ɓanna mummuna mu shirya shi ranar zaɓe a runhar zaɓe kuɗi nawa za mu ba ma'aikatan zaɓe don su shirya rashin gaskiya mu shirya kuɗi nawa za mu ba 'yan sanda da jami'an tsaro da ke runha don idan ana yin rashin gaskiya su kau da kansu kuma in wani ya yi magana ya ce wannan abu ba gaskiya ake ba kamata